wato yau targa watan Ramadan shekara ta 1444 wannan abincin sadaka ne da jami'atul hidayah take yi a garin Hadejo jihar Jigawa tarayyar Najeriya wanda suke yi Allah ya saka da alkhairi Allah ya karba eh Allah ya karba Allah ya saka da alkhairi kije kayya kai san shugo shugo Allah ya karba to shugo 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 to